Alhaji ba ana ji a taura kuwa? PDP! PDP! Allah ya yanta mu. Lokaci ya riga ya ja, yara yanzu su ne za mu mai da hankali a kansu. Mai girma ɗan takarar gwamnan Jigawa mai cin Allah ya da gobe, Alhaji Mustapha Lamido ya fito da manufofinsa da yawa. Kowa ina jin ya bude ya ga manufofinsa. Mu ma nan da ni da stakeholders na local government da party esco mun fitar da manufofin abubuwan da in Allah ya kai mu gaci za mu yi. Su kwaikwaiwa titin nan, kafin ka yi titi, ruwa da ke cin wurare in Allah ya so ya yarda mun gama shirye-shirye da za mu gyara. Za mu haɗa gwiwa da ɗan majalisar jiha don Allah ya yarda, sai sa muke son a zaɓa daga sama zuwa ƙasa saboda mu samu aiki mai sauƙi. Idan gwamnatin jiha ta kasance tamu ce, za mu haɗa gwiwa in Allah ya so ya yarda mu sama ma wannan gari abinda in Allah ya so ya yarda ba kuma ambace shi ba, ko mu mun yi researching mun san menene zamu yi.